Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Malam salamu alaikum. Amin alaikum salam. Barka da. Barka Wani ne. lafiya. Lafiya lau. Da Allah malam tambaya ce da ni. Yawa. Bako ne ni. Na zo to ina tambayar gidan wani Alhaji Dauda. Yana nan zaka ganshi dan kaura dogo. An ce min a cikin nan area yake. Alhaji Dauda kuma? Alhaji Dauda zaka ganshi dan dogo haka kaura. Kuma dai daga ganin ka kai dai aran ma masallaci za a je ko? Wallahi wai ina so ne zan dan je ka san ba ma san sallah ta wuce. Shi yasa ai kaga na ga ya dace a ce kai kamata in tambaya ga kamala ga komai ba Allah. Alhaji Dauda mai dan jiki zaka ganshi wani dan dogo. Alhaji Dauda. Oh. Daga nesa nake ni. Na gane. Allah sarki kai. Dan uwa musulmi. Yawa. Kana ji na? Idan ka bi nan kaga can karshen layin can? Na ga karshen layin wajen inda yara suke wasa. Yawa, alhamdulillah idan ka bi haka sai ka bi can. Idan ka bi can za ka ga wani gida yana kallon ka. Mun can hagu ko dama na dai ga inda yara suke wasa. To idan ka je can din sai ka tambaya za su nuna ma gidan. Kana ma shan kuna za ka ga gidan da wani farin gate. Nan ne gidan Alhaji Dauda. Yawa, nagode to salamu alaikum. Yanzu ba damuwa ka raka ni wannan tunda ka gani bako ne kuma a gajiye nake. To ai ganin nan tunda ka tasha nake aka sauke ni na zo na karaso gurin nan. To ai ka san in ka ce maka ka raka na ai ba wani abu bane ba. Astaghfirullah, ka san ita lalura. Yanzu alwala na yau wala Allah na raka kan na dawo kuma alwala ta kare astaghfirullah. Yanzu ai kana da lokacin sallah. Kana da lokaci ba ga waya ka ba ga agogo ai kana da lokaci. Mutumina in ka taimaka min fa Allah zai taimake ka. Bako ne ni shi karshen ta in naje muka zauna karshen ta ka zama aboki na mu kullama. Kai wallahi masallaci zan ba zan raka ka ba. Kai hakuri aboki na. Wallahi ba zan raka ka masallaci zan zan yi wasa da ibada Allah ne akan wani raka ka. Ba matsala. Ka dai ce min ta can wajen yaran ki. Wannan bako da taurin kai kake. Na ce ma idan ka bi can ka miƙe za ga wani farin gate. Ba matsala hakan ma na gode. Yawa. La ilaha illallah. Haba. Kawai sai in tafi ko in yin sallah saboda kai. Haba. Domin yanzu wannan kuɗin ma ya zan ɗauka kuma kai ya juye gani. Malam baka gane gurin a'a ni ba zan gane gurin nan ba shi yasa na dawo ka taimaka ka raka ni. Allah na. Haba abokina kai hakuri ka je ka raka ni. Na ga gaba ɗaya nutsuwa ka ta saki jikinka me ya faru ne mutumina? Ka san shi musulmi a duk lokacin da yi alwala. Na tafi kana tsaye a guri ɗaya na dawo kana tsaye a guri ɗaya. Nan ka ce min in tafi na tafi kuma na dawo na ganka a gunda na baka anan kake. Ka ce masallaci zaka je ga lokaci zai kure. To kuma gashi na ga lokacin naka ma yana nema ya kure. Da tuni yanzu ka raka na dai na yi abin da zan yi na dawo. Abin da yasa ga ban yi gaba jira nake in ga ka je gurin waɗancan bayan Allah ka tambaye su. Daga nan zuwa gurin yaran nan abokina yanzu daga nan zuwa gurin yaran nan in muka je ka taimaka ka raka ni ka zo ka tsaya ga rana tana dukan ka ce zaka je masallaci. Ga nutsuwa ka ta bar jikinka. Haba abokina ka taimaka mana. Wallahi ba zan raka ka ba. Wani abu kake so ni? Ba komai. Ba sai na baka komai ba. Ba komai. Cin haramun zanci ni ba na cin haramun na baka bin cin haramun. Ni ban taɓa ganin na ci irin wannan ba ka tambaye ni guri na gaya maka ka tambaye guri na gaya maka tambana. Me kuma kake nema? Ba sai na baka wani abu ba. Me kake nema ne? Ba sai na baka zo ka gani aboki. Wai da Allah zo mu je ka dan taya ni in duba. Me kake nema? Ka zo ka taya ni in duba hanya tunda ka ganni na firgice akwai abin da na rasa. Me kai? Akwai abin da na rasa. Menene? Kawai ka zo ka rasa. To wai malam ni da zan je masallaci. Dukiyata. Me dukiya? Mota abin da na zo da shi gaba ɗaya na zanar da shi. Kai baka san yanzu a tasha ma akwai yan sane ba kai aka kai gangancin nan. Maza ka je ka duba. Ka zo ka gani. Kai wannan irin mutum ne. Yi wallahi ba tsawon irin mutum ne Allah haɗa da shi ba.